Ya, ina wannan din alamin din ne. Wallahi yana ciki ya fito shi ma da. Wai bai fito ba? Ai Allah rabu da shi dan. Allah ya nuna shi. Kai amma mutum wannan shi ma sai an gari. Ake ciki. Ina mai ba. Ka tambaye mu bai da mu tambaye ka me ba. Shiga ciki ga nemo shiga dubu da. Tana ciki. Ga je ka nemo. Ga je tambaya ki. Ai shi ga nan kun yi salo. Au, tun yaushe na baki assignment din nan. Kiliya. Yawai zuwa yi mun da irin labaran nan. Ya ake ciki to. Saka. Waje. Ane wanda ke. Ya zai. Ko tafi da taya. Mu za mu mun yi ta area. normal. Wili da wai wili. Ya ake ciki a maganar rumana za mu je. Gobe mun zo za mu yi ta kawai. Kawai sai dai mun zo gobe. Allah. Zo mu tafi. To ga nan zuwa. Wai sai mana. Ya na ganin ki yayi ja. Tun ɗazu na kula nan ki yayi ja. Wala wancan mugun malam Ismail din ne wallahi doke ni. Kake ki me kika mai? Ai ka san ba sai an mishi wani abu ba. Kawai muguntan ta tashi sai ya yi da kan mutane. A bakin mai laifi mana. Inda kina wani abu da zai kake mai. Ni waye ce maka na mishi wani abu? Ha kawai da kike. Haka kawai. Ka san dai mugu ne ko? Haka ba za mu bar shi haka ba. Na san mu basu. Yanzu ma haka ba je gida ba abinda za mu shi ne. Idan muka yanka ta wannan dingo za mu sha kansa wallahi mun yi maganin sa. Ke bai taba ji. Ya za rage yin ba. Mai ba. Me kuma dutse. Me nauyi. Sauri ka fage zai karasu. Guje. Aminiya. Kai ka bani mamaki. You look so gentle. Inda wani ya faɗa min zaka haka ba zan yadda ba. Kai ka jefa malamin ka? Wallahi malami ba kan ne jifa ba. Ƙarya kake yi. Da ba ni kan jefa ba. Me yasa ka gudu? Wallahi malam Allah. Amina abincin. Shi. Kai ka ci dan Allah kaga lokaci da yayi. Sannan na gaya maka na ce maka kai aski ka yin aski ko da reza zan maka aski tunda baka jin magana dai kai dai. Ami yanzu gayu ake. Yanzu tara gashi ake gayu. Lalle kuwa na gani. So nake man samu kuɗi mai dayin. Abu ba kama da kuɗin yin dayin kenan. To bakin tura na injiniyanci ba injiniyancin nan ogan ma abinci ma wallahi ana abinci ma da kai dake ba mu. Kaga to da haka da yaya shi ogan naka ya fara. Wata rana ba sai labari ba. Amma ya dinga dan yi mana wani abu. Kaga ka dai sauri ka gama cin abincin nan ka fita. Gashi nan ina ce maka mai da hankali kai wurin aikin garejin nan kaki. Gashi har zane ka akai da gani wannan bulala ce saboda tsabagen rashin ji irin. Ami wannan sauro ne ya ci jin ba. Ai kuwa sauro tunda haka sauro yake cizon mutane. Ka kai ka tashi ka ci abincin nan kai ka tafi inda zaka tafi. To. Ina ma kus. Ya. Yawwa al'amin. Dazu na ga malamin ne yana dukanka. Me kai masa? A tambaya ma kike me ne mai? Tambaya ma kike me ne mai? Mu zo mu jefi malamin tare da ke a kama na aukunta ni kuma ki tambaye ni wai me ne mai? Baki da mutunci, baki da ma imani wallahi. Ina zuwa.
Hello? Lalladi. To ga Al'amin nan yanzu ya fita gidan nan. Na turo shi. Dan Allah ka tsawata mar dan Allah. Me wannan? Zauna. In zauna ko? Zauna. Ka zauna nan kaga abin da zai faru zauna. Jira ni. Wo me haka? Hai. Kai da ka cika magana. Ka san menene? A'a. Malamin nan fa ba shi da imani. Kalla hannunka, kalla dukan da ya maka. Ka bari a gasa maka hannunka ko za ka dan ji daɗi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi baki da mutunci baki da imani. Yanzu ruwan zafi zaki min. Baki ji? Miƙo hannu. Kaga. Ko kunya ba da ji. Ba ma ka da ku bane da alama. Ke ne ba za ka je wajen aiki ba. Zan je mana. Me da nan je aiki? Kai kullum. Ai idan ban je aiki ba kwammi in ta fara fushi da ni. Ba a ci komai. Kai kullum kana yawan zuwa wajen aiki amma har yanzu ni ban ga wani abin da ka iya ba. To ina iya gaya miki zan yi na iya? In na iya gaya miki zan yi. To gaya min me ka iya? Ba za a gaya ba. Na iya goge fulogi. Kai yanzu duk yawon da kake yi kullum kana kan hanya. To waje kawai ka iya gogewa. To ba kokari ma? To bari in gaya miki akwai wanda shekararsa guda a gurin nan har yanzu ko fulogin ba shi ya goge. Ki gyaran mota fa iya da wahala ba wai irin gyaran irin su jan bane ko waye gyaran mota da ban yake. Wallahi. Injiniya. Inda ke ce ma wallahi wallahi bane ma ki iya. Aiki ina zama. Wallahi ba ki iya ba. Bari ga miki aka ki gurin nan ko. Abin da zai fara baki. Miƙwaninka. Ke ni fa na riga fa na warke fa. Miƙwaninka sai an gasa maka. A bari. Ana so. Aminiya. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In na tashi da safe ne sallah na roƙi Ubangiji sarki. Kare ne da 'yan bakin ciki waɗanda ba su da kirki. In fito daga ghetto domin na je na nemo kwandala. Yara bisa jalali ne kullum yana ta hamdala. Ai, ina nazifi. Ya zagaya bayan nan. Ok. Kai to zo ka je ka siyo mana wajen wacce yarinyar na ne abinci ka siyo mana abinci. Kai ni fa aiki na zo koya ba zuwa in je in siyo muku abinci ba. Ban gane ba. Gashi na gaya maka ni aiki na zo koya ba wai in je in siyo muku abinci ba. Lalle wannan ba ma iya aiki ka zo koya ba, wallahi har da tarbiyya ka zo koya. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. Muna hasu muna samun kuɗi dole a bamu. Kai, me nake gani haka? Kai, magaji kai. Baba kwaji ne. Me nake gani haka? A cikin garejin nawa? Kai, kai Al'amin daga zuwanka ko sati ɗaya baka yi ba? Har kun fara rigima a wannan garejin? Uga wallahi laifinsa ne. Wani zai kai so mai abinci lalle zan fike ka. Kamar yara ka bige shi mun shiru da Allah. A gurin neman abincin ku kuma kuke rigima? Gurin nema ai ba a rigima. Haɗa kai za ku yi kuna ɗaya kuna neman kuɗi. Ai ba a rigima. Haɗa kai za ku yi ku nemi kuɗi. Ku samu arziki. Yunwa nake jima. Yanzu yadda za a yi kai ka raka shi tunda kaga dai ma bai san guraren sosai ba. Ku siyo mun shinkafa da wake ta 150. To ku je. Kai wannan ran fa kashi ɗaya ne da shi. Lalle na bi shi a hankali.
in kana da shi ranka daɗe in ko babu ai za ka daɗe in kana da shi ranka daɗe in ko babu ai za ka daɗe in kana da shi ranka daɗe in ko babu ai za ka daɗe kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala in kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala in kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala in kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala in kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala in kana da shi ranka daɗe in ko babu ai za ka daɗe in kana da shi ranka daɗe in ko babu ai za ka daɗe ai za ka daɗe in na tashi da safe ne sallah na roƙi ubangiji sarki kare ne da yan bakin ciki waɗanda ba su da kirki in fito daga ghetto domin na je na nemo kwandala yara bisa jalali ne kullum yana ta hamdala kuɗi akwai sabon kuma mu ne gidan biki Allah na gode Allah na gode samari na sona yan mata na sona irin yara kankana na ko'ina suna nuna min kauna Allah na gode Allah na gode kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala